Injiniya Abba Ganduje. Shi zaɓin Allah ne. Injiniya Abba Ganduje. Shi zaɓin Allah. Kuma muna buƙatar mun ce mutum ya tsaya. Za a ɗora mana mutum mu shiga da aiki. Kuma a ga aikin ma'aina muka tsaya. Don a tanaje mu a karo kuma na gaba. Allah mun gode maka. Kuma dakta muna godiya. Mun isa mana godiyanmu wajen shi injiniya. Da wannan karama da aka yi mana. Da wannan mutunta da aka yi mana. Wannan mutuntawa shi da aka yi wa in tale mutanen lambu gaba ɗayan mu. Injiniya Abba Ganduje. Shi zaɓin Allah ne. Kuma ina so tabbatar muku da cewa tun daga lokacin da injiniya aka yi sa wannan aiki dama ya sa a zuciyarsa cewa ko ya ci zaɓe ko bai ci da cewa zai ci gaba da wannan aiki. Wannan mun yi magana da shi tun lokacin muna da aikin neman zaɓe. Akwai lokuta da yawa da shi sa alaji ko ciya mun faci sun masa magana muna tattauna da shi akan irin wannan aiki. Ya ce mun dabta ai wannan abu ne wanda muka riga muka dawo alƙawari tunda ko mun dawo alƙawari abu ne na Allah ba na siyasa ba ai babu yadda zamu ko mu ci zabe ba dole ya kamata mu wannan abu shi yasa kuma za mu ga cewa tun kusan da aka fara wannan aikin duban da zuwan da shi muka yi da shi sai dai muka wuce kawai mu ce a ga masallaci da wanda injiniya yake ginawa amma saboda yadda da aka yi duk abin da aka je aka faɗa sai dai je kawai a je a aiwata kuma lillahi wa rasulihi an yi kokari kwarai da gaske yan kwamitin gudanar da wannan aiki an yi kokari dan in ka duba irin yadda aka gudanar da aikin nan wannan shine aikin da ake da Bahaushe ke cewa mahadika an yi aiki mai inganci kuma dukkanin abin da ya kamata a yi an yi bisa amana to a maimakon sa ina so in yi amfani da wannan dama in gode wa yan kwamiti din nan da duk shauran mutane da suka bada gudunmawa har aikin nan ya kawo yadda muke ganin sai Allah ubangiji ya saka da alkhairi. Da biyu kamar yadda Alhaji ya magana jiya da yamma injiniya ya kirawo ni sai ke ce mun to dakta ana ta gudanar da aiki amma mutanen nan ya kamata a ce ko ni ko kai wani ya je a ga akalla a ga fuskar domin su ƙara jin ƙwarin gwiwa ba wai rahin yadda bane a'a mu je dai su mu gani suke yi domin su tabbatar da cewa a'a muna jin daɗin abubuwan da suke aiwatarwa. Ba gani bana da niyyar zan zo Kano to amma ban san lokacin da zan zo Kano ko bana son wannan aikin ya ƙara ya tsaya saboda haka zan turo da kuɗi naira miliyan 5 amma da Allah ina so ka je ka zauna da yan wajen kwamiti kai musu godiya akan yadda suke gudanar da aikin ina gani a hoto ina gani a bidiyo ina gani a wane ne amma dai da Allah da annabin ka je ka zauna da su ka kare musu godiya a maimakon na saboda ina ce sai na zo garin nan watakila aikin nan zai tsaya inda ina so in je umara zai ya so ya wasu abubuwa kafin lokacin da za su saboda haka ni ma Allah wani da kare zan zo ko a hanya ne tsaya ga ya aikin da amma dai a je a zauna da mutanen nan a yi musu godiya kuma a kara musu farin gwiwa akan abin da suke wannan kuɗi naira miliyan 5 ya turo Allah da zan karfi account din shi a rage sai zan tura ni wanda zai tura musu Allah ya yarda bayan haka da muka nishi to ranka dade ai kike cewa to ai da maji tun ka gani ka bani da kuɗi so nake in Allah da duk abin da za a yi nan da wata da masallacin ne da cewa an gaba wannan Allah ya yarda wannan aiki da jar ubangiji ba zai ba in Allah ya yarda sai an gama kuma yadda aka fara abin nan bisa amana muna so yi godiya kuma a cikin da ba shi da wani dardar akan zuciyarsa cewa a'a ina ba da wani abu ana zuwa ana ba shi da wannan kwata-kwata a cikin zuciyarsa ba shi da wannan kwata-kwata amma dai yana so da gani ne domin tabbatar da cewa ga rabin din da aka tsaya kuma ga abin da ake so saboda haka wannan abubuwa da aka bayar yanzu Allah da kafin su kare mun san cewa za a bayar a rubuce ai za mu iya zuwa wuri kaza next abin nan din da abin da ake bukata don Allah da kuma za a yi masa magana kamar yadda aka saba ta hanyar da ake bi a gudanar da wannan abin kuma zai bada abin da za a zuwa cikin wannan al'amari da muke gani ni gaskiya ni da na san wane ne injiniya Abba da san wane ne mahaifinsa kun ce muka sai ma gaba daya wannan ba abin mamaki bane a karbar kuma tukun nan akwai gurare daban-daban wanda da girma a tsohon gwamnan jihar Kano da Jami'ar Kurgan Duje ya yi abubuwa irin waɗannan ya gina masallatai duk da babban masallacin da doka shi ya gina shi in ka je dawakin tufa in ka je rimin gadon nan doka da wannan masallacin rimin gado duk fa mai girma gwamna ne in kafin ya zama gwamna to gurare yanzu aka baka da dama aka ce ka lissafa masallatin da mai girma gwamnan jihar Kano tsohon gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje ya gina a jihar Kano kai a wannan shiya ma har Nijar ma ya je ya gina masallaci
in aka baka aka ce ka je ka lissafo masallacin da ya gina an baka aiki ba ka ba. Maganar masallatar da maguzawa waɗanda ba addinin musulunci ne ba suke dawo da su cikin addinin musulunci aka ce guda nawa aka baka aiki ka je ka bincika guda nawa ne musulunci daga lokacin da ya fara Ganduje condition zuwa yanzu ba za ka iya lissafawa ba. Abubuwa dai ga sanan na alkhairi wanda yake na addini ne irin waɗannan. Shi injiniya Abba kusan ga dissu ma ba abin nan ba. Mun san menene Ganduje condition, mun san wani irin abubuwa suke bangaren rahin lafiya. Ana yin abubuwa daban-daban na duba marasa lafiya kyauta, a ɗauki nauyinsu da larurarsu da abin da za su ci da komai domin a sama musu lafiya. Bangare daban-daban na addini, harkar addinin musulunci da Abdullahi Umar Ganduje ya ci rubuta wajen wannan abu. To dan injiniya Abba Ganduje ya zo ya wannan sai mu ce mu alhamdulillah domin ya fara biyo irin abin da babansa ya na alkhairi akan addinin akan abin nan gina addinin musulunci. Kuma mune masa addu'a Allah ubangiji yadda ya dauko wannan abubuwa Allah ubangiji ya bashi farin gwiwa da kuma yadda zai domin ya ci gaba da gudanar da irin wannan al'amura na alkhairi wurare daban-daban. Wanda ya muku godiya Allah ubangiji ya saka da alkhairi kuma Allah ba mu nasara baki daya. Assalamu alaikum. Injiniya Abba Ganduje shi zaɓin Allah ne. Babu shakka mun tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki zai yi abin da ba a yi da tuba ma na alkhairi insha Allah sai nan gaba, musamman a irin yadda muka ga ya ɗauko salon siyasar tasa da kuma taimakon mutane. Jiya wallahi ina tafiya da magariba muke ta wani lissafi saboda mu da muke ta hudu ba a masallatai da wa'azuzzuka a gurare ko yaushe mukan kalli yanayin al'umma halin da ake ciki da kuma abin da ya kamata a ɗora jama'a a kai. Jiya nake tafiya nake ta lissafi na ce kaga fa lokacin zaɓe haka aka ringa watsi da taliya a garin nan, kaya ga sanan ba adadi, kowa ya shiga cikin fataka. Na ce duk kuma mutanen nan da suka wannan hidimar suka kashe wannan kuɗin duk suna nan a wancan lokacin ba a shiga rinki da ake ciki irin na yanzu ba. Wai yanzu duk suna ina duk ina kuɗaɗen me isa ba a fito da su an taimaki talaka ba. Sai na ga wata gaba ce da ya kamata mu wayar da mutane su fahimci cewa su ringa duban 'yan siyasa, waye da yana kyautatawa don ya faɗi ya daina kyautatawa, waye tun da ya ci kare na jin labarinsa, wannan ka sa shi amala duk lokacin da aka zo ƙuri aka nuna masa makomarsa. To gaskiyar magana kaga shi Abba yana daga cikin wanda za mu faɗi kyakkyawan abu a kansa. Wallahi akwai wanda babba ne yake min rantsuwa wannan masallacin ɗayan biyu ne, ko a ci ko a faɗi wallahi sai an daina aikin masallacin. In an ci an biya bukata ba za a zo a ci gaba ba, in an faɗi an biya bukata ba a samu dama abin da ake so ba za a zo. Sai gashi Allah ya abin da ba a zata din ba kuma ba a samu zaben ba kuma sai gashi an zo an ci gaba. To wannan gaskiya mu a wajen mu ya ba da credit babba kuma ya nuna mana cewar shi ba wai iya maslahar kansa dan maslahar kansa ce a yanayinsa da kuma gidan da ya fito da kuma matsayin da Allah ya bashi, za ka iya cewa yana da abin da watakila har ya mutu ba zai talauci ba. Amma gashi ya zo bayan an yi hakan kuma gashi ba a samu kujerar da aka fito nema ba, amma kuma ya ci gaba da wasu ayyukan alkhairi da ya dauko yana yi. Kuma alhamdulillah ba wai iya masallacin nan ba, ni tun daga wasu na ga an ce akwai wasu 'yan balma da ya musu alƙawari, ya ce alƙawari ne ya yi sai ya cika duk da an faɗi. To wannan shi ma Injiniya Abba Ganduje shi zaɓin Allah ne. Ba a ko ina faɗa wannan, ni wannan abin yana ban mamaki inda gashi ba a samu nasarar ba amma ya yarda alƙawari ne kuma ya yarda aikin Allah ne kuma ya ɗauko yana yi. Babu shakka wannan abin a taya shi. Injiniya Abba Ganduje Shi zaɓin Allah ne. Ba wa dama yi wannan dan sai Allah ya baka wannan dama. Babu shakka wannan abu ne da mun ji daɗin sosai kuma mun yi masa fatan alheri kuma mun tabbatar da cewa Allah mana cikin sa zai yi. Ku tafawa Abba. PTR ku tafawa Abba.